ta'ala wa barakatuhu. Har yanzu ga ƙarin bayani akan ƴan uwana mata masu sakaci da gindinsu, wanda ba sa kulawa da kansu da kuma ta hanyar saduwa da mazajensu. Kina mace, ya zaki yi ki bar gindinki a bushe, wanda har wanda namiji ba zai so ya zo ya kusance ki wanda har ta hanyar saduwa ne zai ci ki ba. Ya kamata kina mace ki dinga kula da wannan gurin sosai. Wannan gurin shine muhimmanci a gun namiji wanda zai dinga kallon ki da shi. Ya kamata a kowane lokaci, har in kina nan kin tabbata kin san gindinki a bushe yake. Bayan da kin san wannan ranan babban rana ne wanda mijinki zai yi amfani da ki, ya kamata in kin yi wankanki kin gama, kin sha turarenki, kin yi kwalliyanki dai komai da komai, har kin hau gado kin sa ɗan wannan sleeping gown ko kuma bunchen da zaki ɗan sa ki kwanta, wanda in kin kwanta wanda mijinki ya zo ya ganki zai ji sha'awanki. Kin ga sai ki nemo vaseline kaɗan ki shafa a gindinki kamin ki kwanta. Wanda kin ga ko shi ma in ya zo wanda ya fara romance ɗinki, daga kiss kuna ɗan shafe-shafe juna har ya kai lokacin da zai ɗauki gaban shi ko kuma buran shi ya sa a kan gindinki. A duk lokacin da in ya gani lokacin shi yayin da zai sadu da ke, kin ga wannan lokacin ya ɗauki buran shi ya sa a gaban ki ma ko kuma gindinki, ba zai san lokacin da ya shiga ba, saboda kuna cikin wani romance ne wanda ranan bai ma taɓa san wannan ranan zai kai ba. Amma gashi har ya zo ya kai wannan lokacin, shi ma karan kanshi mamaki zai kama shi, ya matana ta yi daban yau, ko kuma na ga yanayin ta yau ya yi daban. Kin ga ke kuma ai ba za ki gaya mishi ki ce ga dalili ba, ki ce a'a ai tsarin wankan ne ya canja, ko kuma ke kin ga abin da ya dace da shi, shi yasa kika mishi haka. Kin ga wannan ma shi ma yana da muhimmanci sosai. So don Allah mu dinga zama masu kula da gindinmu ko kuma da jikinmu gabaki ɗaya a kowane lokaci. Amma muna yawan sakaci a irin wannan abubuwan, to za mu samu matsala, wanda ko mijinki in ya sadu da ke a wannan lokaci ɗaya, in ya ga yanayin da gindinki yake a bushe, to ba zai so ya dawo ba. Ko saurayi ne da budurwa, in ya tafi kenan, ba zai juyo baya ba, saboda ya ga wannan ruwan ba na wanka ba ne. Me yasa na ce ruwan ba na wanka ba ne? Saboda gindinki ba irin wanda zai shigo ciki ya yi amfani da ke don ya ji daɗin shi ba, shi yasa ya baro ki. So don Allah ku dinga kasance da mu a wannan channel a kowane lokaci, ku subscribe. Za mu dinga ba ku shawaran da zai taimake mu gabaki ɗayan mu. Allah ya ba mu sa'a.